duk wanda ya aure sai ya hakuri da mata, malam mata akwai damuwa kamar yadda kuma akwai albarka a cikin su. Ai kware da gaske, duk wanda ya kuskura ya mutu bai yi aure ba, an gama da shi. Wallahi ina gaya maka, tsakani da Allah in taho daga Kano in zo ina gaya maka gaskiya, a nan gurin wallahi kar ka yadda a matsayinka na badauri ka mutu ba kai aure ba. Kuskure ne, saboda ko za a zo ko a kiyama ne ana bada wani labari na wani dandanan rayuwa da morewa rayuwar duniya, kai ba kai a ciki, sai ka ji mutu yana kaka yana cize yatsa. Dan haka ku yi aure, ku huta, ku hutar da wasu, ga lada a cikin aure. Yace akwai ciyarwa, Imam al-Ghazali yace akwai sauke sha'awa, yace akwai tadbirul manzili, kulawa da gida. In mutum ya aure akwai wanda zai kula mai da gida, amma yanzu kai da baka yi aure ba, miskini yaya ɗakin ka yake, baya ganuwa, ka fito da rana, ka saka shadda, ka karya hula, ga agogo a hannu, ga gilas, ga wane ne, kana hawa mashin, kana wani kobarewa, da an je ɗakin ka sai a tarar da uban tsummo kara na fitar hankali. Ɗakin saurayi, ai kaka je ɗakin saurayi ba kyan gani malam, wani an je an tarar da ledodi da takardar tsire a ƙarƙashin gado, da wani bala'i da wani masifa, filansa yayi baki kirin da yawun bacci, da wane ne bargonsa yayi baki kirin dan bala'i, ga wane ne, ba mata kullun sai ya je shimfidarsa kawai, kyankyasai nawa zai kora, ba mai kula mai da shi. Amma mai mata fa zuwa zai, yana zuwa kawai, yana zuwa an bude mai kofa. Duk wanda yake da mata yanzu yana koma gida, sai kana zuwa na ce sanda zuwa ce yawa. Duk matar kirki da ka dawo sai a dan miƙo ma ruwa, musamman ma in ka bar abubuwa gida, ka zo kai ta ganin wasu kwanuka, wani ya zo ya zauna sai ya ga wancan kwanan a rufe, wancan kwanan a rufe, ya yi wancan kwanan a rufe, ya ce a to, ya ce duk mai a cikin, ta ce buɗe ka gani. Ya bude cin ya ga wani soyayyen cake ne mai kyau, ya bude nan ya ga wasu kaji haka an gigginda ya sa haka, ya bude cin ya ga wani soyayyen nama, ya bude cin ya ga wani spring rolls, ya bude cin ya ga wani fruit salad, ya bude cin ya ga wani kwado lafiyayye. Yace aka ce, yace nawa ya wani, aka ce din naka ne mai gida, kai ka hada wani goro da tuzuru da wannan, ba sai dai bakin ciki ya karshi ba. To falala aure kenan. Wani aboki wata rana ya kira wani abokinsa ya ce zo mu je a dan taimaka ma, kana zaman banza, kana abinda kana shirye, ya dauki abokinsa suka tafi. Yana zuwa sai ya kira matar, ya ce kawo mana wani abu, ta ce to, ta shiga ta dan tafarfaso shi, tana kawowa kwano, malam sai gashi yana wani barara barara barara, yana bararaka, malam ana bude sai kanshi ya buga shi, yana duba sai ya ga kaji ne a kwance kawai, sai ya ce dauki ka ci shirbi. Mutumin ka yadda kaga maye ya dauka fara ya ga yana ta yana ta ci, yace da kai aure da ka ici, kage yanzu wannan kazar ni yanzu ni ta ishe ni wallahi. Saboda me? Kawai da ka fita ne kaji kayi buge-bugenka, nawa ne kazar gaba ɗaya ke sai da ita? Ba ta fi 2000 ba. In ka bada 2000 sai ka ɗauki kaza uku wallahi, masu rai, zakaru, kurget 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 guda uku a 2000 ɗinka, kana zuwa ka sa a gyara masu a zuba a leda, daga kai sai matarka, wa hadaka la sharika laka, baka da abokin tarayya, malam ta soya maka, ka ce wani a soya, wani a perfesunsa, wani a pepe kitchen ko chicken ake cewa, wani a kaza, a yi maka ka cika more a ajiye a fridge. Abokinka ba yana can yana rikici da mai shinkafa da wake a tasha, ke dole ki kyauta fa, dole ki kyauta, ki daina mana tsada.